says, whatever you want to do in your life, you do it according to the teaching of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which he got from Allah. Tagane, that is the meaning of the word of confession. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. There is no deity worthy of worshipping except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah. Taji, say La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and you accept it, you believe in it. Alhamdulillah, you are Muslim. You are Muslimah. What is your name? Amina. Before this name, Amina, what Doi, Toy, and now you are Amina. Alhamdulillah, Ammanakillah. May Allah put you in peace. You go and take a bath, and those books will help you also to understand the beginning, the fundamental issue of Islam. But whatever you want to do, you do it according to the teaching. Therefore, you have to learn for your life. You understand? Have you a husband? Should I? To Allah taimake ki. May Allah help you. Wannan ya kawo? To ka dakata sai na gani. Ba kuɗi nake so ba don in sa ku yi daidai. Ka gane? Ku same abin nan gida gobe da safe karhe 9. قال حبيبكم قال حبيب وليس المراد بالاستغفار مجرد قول استغفر الله. ku saurara ga wani babban magana. Ƙala al-Khadib, wani malami da ake ce ma Khadibu ya ce laysa al-murad bil istighfar da an ka ce kai istighfari ba ana nufin mujarrid qawli astaghfirullah ka ce astaghfirullah ba ka san ma abin da amma ana shi ba, bal arju an az-zunubi wato banin zunubai gaba dai wata tashirul alsin tsarkakewa halussa daga magana wadda ba ta da kyawu, wal qulubi tsarkakewa zukata daga mugun tunani na kai balla shi ya istighfari. Amma don ka kwana kana astaghfirullah baka san ma abin da kake faɗa ba kai komi ba, zakaran ba za kana abin nan kakari. Amin. Mai littafi yana cewa wani mai littafi yana ta taqulu la ilaha illallah lam tadri ma hunaka kana faɗin la ilaha illallah baka san ma'ana abin da kake faɗa ba, kamar mai kuka ne na cewa wayyo wayyo, tila sai ka san ma'ana abin kuma ka yarda da shi, kuma abin nan ko ka sani sai ka ce daga annabi yake, in ka jingina shi ga wani mutum ko wane ne da kuma abin a halaka ce. Tun da ya zan abin da Abubakar ya faɗa sai ya yi daidai da annabi, abin da annabi ya faɗa sannan za a yi aiki da shi. In bai daidai da abin da annabi ya faɗa ba ya ce ku yi jifa da shi. Ati'uni ma ata'atullah wa rasulahu wa in khalaftuhuma fala ta'ata li alaykum. To Abubakar kenan shugaban awaliyan duniya duka. Wannan ya ce a nan wurin mutum ya bar abubuwa da yake yi na sako. Kuma mutum da an yi a baya yin waɗansu abubuwa da su gani. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai waɗannan abubuwa ba amma ya yi dan ya koya ma yi. Ko ka abin nan in ba faɗa ba kana abin nan in ba ya magana ba yanzu kana ji. To akan mutum ai san bai yi laifin ba. Bai yi laifin ba amma in bai faɗa ba zai karantar da kai. Ba faɗa da baki kawai ba kuma a faɗa ma ni an ma'ana shi. Yanzu in ka ce a saka firin lafi an ma'ana shi. Faɗi abin da Hausa. Allah abin da ba kawai malami ya san ma'anar wannan. Ba da shi a shakke da abin nan to shi yasa annabi komai yake faɗa yake yi kuma yana yi ba don shi ɗaya ba don duniya ta koya.
to mu ci gaba ko yursilu sama ko kuma Allah ya ce yursilu sama to idan kun yi istighfari wato abin nan kun ka nemi gafara ga ubangijinku to Allah zai sako muku sama wato ruwan sama wa kanu qarmuni wal hali an hana musu shi lamma kazzabu lokacin da sun ka karyata nu ko ku bi fa habasallahu ankum al sai Allah hana musu saukar ruwa wa aqama arhamuhum yasa abin arhaman nisa yasa matan su ba su haihuwa 40 sana shekara 40 fa halakar amwalun dukiyoyin sun ka halaka wa washin da dabbobin su kun gane ko wato in abin nan in ya zan kun bi abin da nace kun ka komo ga kada ta ubangiji kun ka neme shi gafara wato zai sako muku sama ta zan mai yawan ruwa akan ku katirar dururi mai yawan su a saukar ruwa wa yumdidukum bi amwali wannan hukunci har yanzu yana nan wa yumdidukum bi amwalin kuma ubangiji ya taimake ku da dukiyoyi wa banina ya baku yaya da yawa wa yaj'al lakum jannatin ya baku gonaki basatin gonaki kun ga kenan mai kokarin ya hana haihuwa wato bai gode man ni'imar Allah ba wace son uban sai kashe shi to dan me kake kokarin kashe dan wani danka ashe jahiliya ce duka ka'ida ne cewa san mutum ya yi abin da ya wuce fara domin kasance shi ya kasa yi yaya zai a jaki waka abin da wake rike mai ƴaƴansa jaki da dabba ne ai don ko azama kan ku abin da shari'a bata ce ba don haka kuke wahalar a'a Allah shedan da ya aza ku